warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyo a cikin wannan tasha ta Abdul Boy TV, inda muke kawo abin da ya shafi forex trading. Yau mana bidiyo na 6 kenan a cikin wannan gida na free class. Da fatan kowa dai yana bibiyar bidiyon mu, sannan kuma yana fahimtar abin da ake yi. Akwai da yaushe idan aka yi wani idan aka saki sabon bidiyo baka gane wani abu ba, duk da dai har yanzu ba mai nisa ba, zaka iya kai tambaya a cikin group kai tsaye, ko ka biyo ta private, ko kuma kai tambaya a cikin group domin wasu ma idan sun ji za su amfana. Yau cikin bidiyon namu abinda za mu yi magana akan shine akan yadda zaka bi signal, yadda ake bin signal. Ma'ana bin signal akwai ana saita stop loss, ana saita take profit. Ma'ana idan aka ce stop loss yana nufin stop loss ya tsira ka daga asara kenan. Akwai kuma take profit, shi kuma daukar riba. Misali idan kana cikin kasuwa, misali bari mu shiga wata kasuwa kamar yadda kuke gani, waɗannan kasuwanni ne guda uku waɗanda muka shiga jiya mun shiga volatility 75, mu diba chart ɗinta za mu gane idan kuɗi take bamu, idan kuma shanye mu take, mu diba ta a 15 minutes misali. Daga inda muka yi sell ɗinta nan, to ga nan tana tayi ƙasa har ta zo nan gurin. To wannan ke nuna cewa idan na diba nan zan ga tana bani kuɗi. Bari in diba, ita ce nan take bada dala 33,300 da ga yanan dai kuna gani. To wannan shine riba da take bada, saboda na saye ta da lot mai yawa, da one lot. Kamar da kuka san jiya an yi magana ne akan lot. Haka kuma gudar da muka saya mai bi mata mun saye ta da 0.1 lot, ita ce take bada dala 3,200 da wani abu. To idan muka riba nan zamu gani a cikin wannan doguwar tafiyar da take kenan. To ga yanan da kuke gani kuma kan wannan mun shiga step index mun sayi ta guda biyu. Ga yanan mun sai ɗaya da 5 plus, mun sai ɗaya da 0.1 lot. Wanda muka saya da 5 plus ita ce take yi mana minus 600 500. To idan muka diba wannan ɗinta za mu ga cewa wannan kamar ɗan revision ne muke akan abin da muka yi jiya. To ga inda muka yi sell ɗinta nan, amma ita kuma ta yi sama wanda yanzu ta ma dawo kenan ta ma ɗan rage ma asara kenan. Da daddare ma jiya kila ta ya minus ɗin da ya kai da ya wuce haka, kila ta yi minus ya kai na 1000 kaza. Ga kuma boom, ita ma sell ɗinta muka yi. Bari mu ga daga inda muka yi sell ɗinta, ita ma daga inda muka yi sell ɗinta nan, idan ba kuma ta ba jiya ta fara yi mana, ta fara dan bamu kuɗi kaɗan, ta dan fara yi ƙasa. To na ga muku da ma spike take, in muka diba ta a 1 minute haka za ku ga yaran tana wannan dogon abin, shine ake ce ma spike, wannan dogon abin. To ga daga inda muka yi sell ɗinta nan gurin, daga inda muka yi sell ɗinta nan muka wuce za mu ga nan duk sama ta yi a jiya, kun gani shi yasa nan gurin take ta mana mana. Amma duk da haka in muka diba za mu ga cewa kasuwa wadda muka siya da dan karamin lot 0.2 yanan duka minus 31 dala take mana, wadda muka siya da babban tana mana minus 1000 da kusan wani abin da nake so in faɗa dan Allah, ko duk wanda ya bude wannan demo account din kamin ya fara hanzarin bude real account da sa kuɗi, ka fara kwarewa da demo account, domin shi demo account shi zai baka dama ka dan fahimci wasu duk, sannan kuma hannunka ya saba da saye sell da buy da sauri, domin shi wannan yana son sauri. Wani lokaci kana ganin riba za ka yi ka sauri ka taba nan gurin, yabo in kai zo shiga kasuwa kai sauri ka taba nan, ka sa stop loss ga yanan shine SL, ka sa TP ga yanan gurin shine TP, take profit kenan. Sai ka sanya, sai kai buy, in buy zaka yi kai sell da sauri kuma zaka yi shi, kana iya fita kuma in haka zalika riba ka gani kana iya kai sauri ka jawo haka, da ka ja zaka taba nan gurin nan, wannan abu shine inda zaka san inda zaka taba, sai ka taba shi sai ka yi close. Shi close ake cewa in ka zo fita kasuwa, ba sell ba. Sell da ba shi ba cikin sayan kasuwa yake, matsayin shiga kasuwa ake cewa kenan. Amma shi kuma close profit shine close with profit, close shine fita kasuwa, kana so sai kai sauri kai close. Kuma ko da yaushe zaka ga kuɗin ka wanda ka shiga da su ga sanan su ne balance. In dai ka riba nan ɗayan haduwa kake zaka gani anan, in ma riba kake ci zaka gani anan. In ka hada duka ribar da ke nan da haduwar da ke nan, suke baka lissafin su ne yake baka ansa sanan gurin daidai nan zaka ga riba kake samu in haduwa kake nan, kuma za ka ga sallar kuɗin ka nan, kuma za ka daidai abin da ke gare ka na gaskiya a yanzu shine equity kenan. To idan muka diba yanzu na ce ko za mu yi signal mu gani, domin muna so mu gane amfanin stop loss da take profit. To yanzu misali bari mu je mu gani idan za mu samu signal. Bari mu ga wasu a wani group nan suna bada signal, amma tun jiya ba su bada ba. Kun ga kamar misali nan ga signal nan ya bada na euro USD jiya ne, amma wannan ba za mu shige shi ba, tsohon signal ne. Signal da kaga ya wuce minti 5 ko minti 6 zuwa minti 10, to ka hakura da shi, dan wani signal din ma in 5 minutes ya taba take profit. Ga TP1 ga TP2 ga stop loss ga entry, duk za mu yi bayanin su. Idan aka ce entry misali
in aka ce entry misali nan gurin ya ce a yi entry a 105109 to ba yana nan daidai dole sai nan din nan ba, a yana nufin a wannan area. Idan muka diba nan haka bari mu koma cikin kasuwar financial, tunda ta financial ce ba da zamu taɓa manage account. Dama na ga muku da account ɗin da kai connecting zaka zo ka gansu a nan sun jera maka, to sai ka zaɓi account ɗin da kake so sai ka yi abin gannan da shi. To kamar misali bari mu shiga wani financial account nan gurin, in muka diba za mu ga shi ma nan dai mun sayi kasuwanni cikin su da yanan na duna iska dai suna ta bada asara. Misali zan diba ina euro USD yake, ga euro USD nan zan diba ta tsayin shi, bari in rufe waɗannan kasuwannin. To na rufe waɗannan kasuwannin, to zan diba ina ne ya ce man entry. Misali in ka zo samun sigilan ga entry nan gurin 1.05109, to za ka zo nan ka diba ka gani, za ka taɓa nan gurin nan rula za ta fito. In na taɓa haka sai ka diba nan kana jan wannan abin ka riƙa lura da lambobin da ke tafiya nan gurin, to nan za ka gano entry da yanan 1.059. inda ka nemo shi da nan gurin to a daidai nan gurin ake so, sai in ka taɓa nan in kuma za ka fidda rula nan za ka ƙara taɓa still, to sai ka zo kana iya kai zoom ɗinta. Misali an ce kai ka diba sai ka ga entry ɗinka daidai nan, to kana iya dibawa tun daga nan har zuwa nan gurin. Misali da area ne duk zone guda ne, to a area nan zaka siye ta. To haka idan misali ka siye ta, bari mu siya mu sanya dan guntun stop loss wanda zai sauran tabawa yanzu ko take profit. Misali ga take profit a nan gurin 1.05, bari mu sa stop loss 1.05 ni sell 1.05, take profit kuma 1.0565, shi kuma wancan 0566. to in muka taba sai mu sanya 1.0566, shi kuma wannan 1.0565. misali sai mu sell. wannan ke nuna cewa kenan ko take profit ko stop loss ya zo setting inda aka sa shi. Dole in zaka sa stop loss ya zama da cewa sama da inda zaka siya ne, saboda shi stop loss idan kai kasuwa tana ta tafiya sama za ta baka asara, sai ya sauri ya hitar maka da kasuwa ko da baka cikin market din. Haka zalika shi ma take profit ko da baka cikin kasuwa yana taba take profit inda ka sanya shi zai sauri ya fitar maka da cikin kasuwa. Dai bari mu diba mu samu wani signal, bari mu je Telegram misali. Ga cikin Telegram nan to nan dai signals din suna da yawa. Da in kaga wani forex yana nufin forex, in kaga magana wani pips, shi ma pips za mu yi magana akan shi ma lissafi ne na abin kannan. In kaga kaman fx haka, in kaga kaman fx shi ma yana nufin forex, in kaga fox yana nufin forex. Kamar yadda na faɗa muku, wasu za ku ga su kawai a gidan suna ba da sigilan na kasuwanni, kamar wannan boom an kira shi da volatility kadai suke bada a gidan, kun ga financial kenan. Wannan kuma sigilan suke badawa na meta 5 ga sunan, wannan kuma na gold kadai suke bada XAUSD kenan. Bari mu diba ga wani gidan nan su kuma synthetic traders, su kuma duka dai synthetic. Ga wani we speak FX su kuma can su ma dai sunan gold din su kenan kamar yadda kuke gani. Wannan ma synthetic indices, wannan XAUSD trading shi ma wannan gold yake nufi. XAUSD duk gold ne. In muka diba duk dai ga sunan, to bari mu ga ina za mu samu sabon signal. Bari mu diba wannan, ko kuma ga wani wanda ya zo daga sama can gurin. in muka je ƙarshe, to ga wani sabon signal na an toshi karfe 6:24 ƙarfe 6:24 na safe. To bari mu yi shige wannan signal din. To ga entry nan buy ya ce ai, kadiba wani lokaci za ka turo a ce ai sell, kamar wannan signal din sell aka ce ai, wani kuma buy. Take profit 1, take profit 2 duk za ku gansu. Misali yanzu ga yana take profit 1835, stop loss 1828. to bari mu je goal, take profit 1835, take profit 1 kenan a kasuwar gold. ga ta nan USD misali, take profit 1835, sai stop loss shi kuma stop loss 1828 ga yana a ƙasa kenan kan ƙarshe 1828 shine stop loss 1828. to me yace ayi, ya ce ayi buy. to mun yi buy da 0.2 ne muka siya 0.2 lot gashi nan gurin 0.2 lot da shi muka shiga.
to in muka dawo nan cikin kasuwa za mu gani to ga yadda kasuwar take nan. Bari mu kuma diba ta a 15 minutes zai fi fitowa. Kun ga daga ganin wannan line na sama shine stop loss, wannan shine take profit tunda bai muka muna expecting ta yi sama. Haka zalika wannan shine stop loss SL kenan, shine stop loss, shine kuma in ta taba nan gurin in dai ba ta sama din ba ta taba nan to ta nan ta taba nan gurin to gaskiya za ta fita. Ma'ana sun dai analysis sun gane in dai ta taba nan to fa ba za ta dawo ba. Kamar da ce ga nan ta jira TP SL. To yanzu nan mun shiga signal kenan, sai dai mu jira abinda Allah zai yi, sai mu in muna so mu talagewa muna ganta, in muna so kawai mu rufe in yi maka gada ma. Haka zalika in muna so mu saye ta ne su biyu mu tsara sita, tunda wannan take profit 1 muka shiga muna iya daukar take profit 2 ga yanan 1838 shi ma mu shiga mu sayi wata kasuwai haka mu sayi wata kasuwai mu ƙara sanyawa. To wannan dai shine a takaice, yadda ake bin signal. To gaskiya abin da yana da kyau, kamar yadda kuke gani wannan duk kasuwanni ne, kowane zaka iya samu signal din shi ka zo ka bi shi. To kamar yadda kuke gani kamar dai da nake ƙara ba mu shawara dan Allah kai tayi da demo account har Allah ya sanya ka kware. Haka zalika ka kware da connecting din account, ka kware da sauri buy and sell domin yana da muhimmanci gaskiya. To yanzu ya kamata a ce mun dan sanya take profit kusa da stop loss inda zai sauke sauri ta fidda mu. Bari mu sanya take profit 1831 me buy 1831 take profit 1831.9 shine take profit din mu, 1831.5 shine stop loss din mu, 1831.9 bari mu gani 1831.9 bari mu sa point 2 sai mu buy. To ta ansa. To kamar yadda kuke gani da tana zuwa ta taba stop loss za ku ga ta fita. Kun ga ai ga stop loss din nan inda na sanya shi dan ina so ya taba ne dan ku ga yadda yake taba take profit, ga kuma take profit nan ana yin sa'a ya taba gurin, ana yin sa'a ya taba nan to za ta fidda mu. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani yawa taba alhamdulillah. To yanzu ta taba take profit din mu, saboda haka ta fidda mu. Wannan kuma signal din da aka bada ga yana neman ya fara bada riba, ya fara ma aiki kenan. Kamar yadda kuke gani in na riba chart din shi ya fara aiki kenan, inda ai shi ma bai akai. To ga nan wannan dai wanda muka sa yanzu ya fidda mu, saboda dama na kore take profit din ne don ku ga yadda yake taba take profit ya fidda mu. To yanzu dai wannan dai shine yadda zaka bi signal. Sai ka zo kana iya samun group, akwai VIP wanda ake biyan kuɗi, akwai na kyauta, suna nan da yawa. Sai ka samu kai joining, kai ta bin signal, ka fahimci abin sosai da sosai yadda yake. Sai ka daga nan muka zo zamu magana yadda ake verification da yadda ake depositing da P2P da kuma ta payment agent. Duk wanda ya fi ma sauki sai ka rika amfani da shi. Kamar yadda kuke gani ga yana har ya bamu $8. A haka ma duk da bai kai take profit din ba, kai kana ma iya hakura da $8 din nan ka fita, tunda abin shi dan hakuri ne. In kuma kai kana hakuri kana iya bari ka ga ko zai yi da tabo take profit din da aka baka, tun daga ga take profit din nan ga stop loss din kuma da alama wannan din ya fara aiki. Amma fa nan saboda mun shiga da dan babban lot 0.2, inda na rage shi to da yanzu ba bai kai $6 nan ba. Ina da fatan an fahimci lot size yana da matuƙar muhimmanci. Kakka je ka sa kuɗi ka zo baka san lot size ba, kuma baka sayar da kowace kasuwa ka mu rika diba. Kasuwa tana wani lokaci lot size, ni yadda na fahimce shi, idan kaga 0.1 a nan gwaran wannan bidiyo ta nan baya, idan kaga ziruka lambobi sun yi yawa bayan point, to ba kasuwa tana da arha. In ko kaga babu lambobi da yawa bayan point, to kasuwa za ka same ta tana da tsada gaskiya. Bari mu ga wata kasuwa ga tana, muka riba ta ɗinta, kun ga riba ta da point da yawa, a ba wannan ke na cewa za ta ɗan yi tsada gaskiya. Haka bari mu koma san su volatility mu gani. Bari mu shiga su volatility. Kun ga kamar wannan kasuwa ita ma za ta yi tsada saboda ba point da yawa a bayanta, kamar yadda kuke gani. Bari mu ga wata kasuwa ce za mu shiga mu gani. Kamar ga boom nan gurin
to ga boom nan ita ma nambobin ta bayan point ba su da yawa, saboda haka ita ma ba za ta da tsada ba sosai. To ko da yaushe dai in kuma ka ga nambobi sun fi yawa akan a bayan point a kamun point, to gaskiya yana da yawa sosai. Su kuma waɗannan lambobin kamun point din misali mu dauki wannan inda wannan abin da nake gwada muku a setin nan da yake, idan ka dauka ainihin wannan abin yake fito yanzu misali nan gurin 19 ga 7 nan, wannan ziran ta ƙarshe sai an yi 0 guda 10 kana wannan 7 din ta gaban ta za ta koma 8. Haka zalika sai 7 din nan ta yi har guda 10, sannan wannan 9 din ta gaba za ta dawo 1 kenan. Haka zalika 1 din nan sai ta yi, in ta dawo 1 din ita ma sai ta yi guda 10 kana ta gaban ta dauka 1, ita ma ta gaban sai ta yi guda 10. Kun ga kenan wannan da ya samu asali ne daga wannan 0 din na farko. 0 din nan sai ta yi su 10 na ga muku kana ta gaba ta zama 1, sai ta ƙara su 10 ta yi 2 kana ta gaba sai ta ƙara yin su 10, sai ta ƙara yin su 10 sai ta dawo farko. To wannan matsawar da yake duk motsi ɗaya da ta yi shi ake ce ma pip, shine pip. Kamar yadda kuke gani su wasu group din ma za ga sunan su pip, kamar wanda ga yanan pip killer. To misali ka samu pip 200 pip a rana haka, to za a gani kamar yadda kuke gani ga yanan start with us na wannan masu account manager ne yadda suke nufi in ka sanya kuɗinka a DRP sai ka ba su ID da password sai su maka trading. To gaskiya wasu sun ce ana cire kuɗi, mu dai bamu san ta hanyar da ake bi ana cire kuɗi ta Meta 5 ba, amma duk wanda ya biyo ka ta private yana cewa ka bashi ID ɗinka ka sanya kuɗi zai maka trading ka yarda da shi gaskiya. Yawancin su kamar wannan ga yanan one take profit hit 60 pips, to kun gani wannan ke nuna ta yi wannan abin su 60 kenan. To wannan da shi ne yadda abin yake. To insha Allah gobe ma za mu ƙara yin magana akan wani abu kamun mu tai a cikin verification kai tsaye, saboda gaskiya dai mu account mutum ya tsaya ya kware da shi wannan abin bai san gaggawa, ko da yaushe ka fara koyo, in ka koya sai ka zo sai ka abin gannan sai ka zo sai ka ira kwarewa sai ka sanya kuɗi. To mun gode sosai, wannan shine ƙarshen bidiyon mu insha Allah. Idan wannan ne zuwan ka na farko a wannan channel tamu ta Affiliate TV, dan Allah ka taimaka mana ka yi mana subscribing kuma ka yi mana like, kai mana subscribe kai mana like, idan da hali ma ka yi mana share domin mu ji daɗin kawo wasu sabbin bidiyoyin a nan gaba insha Allah. Mun gode.